wani biyar bai ma Allah ya saka masa da alkhairi mutumin Ibadan shi ma ya warkar da mutane guda 4 akan HIV, black seed powder and honey, mana garin habbatus sauda da zuma ya warkar. Sannan kuma an gano yawan shan man habbatus sauda yana maganin cutan glaucoma. Kaga asibiti ba su da glaucoma sai dai ai arrestin. To amma shi shine amosanin ido, mana cuta ce da take bin hanyar jini na jijiyan ido. To wannan maganar da muke faɗa mu muna wakiltar Annabi Muhammad ne sallallahu mu ba ruwanmu da foreign organization ko international organization ko mu muna wakiltar Annabi ne. Ba manzon Allah ba marowaci bane, manzon Allah ba mugu bane. Ahlus sunna mutane ne da suke yada addini karkashin ballighu anni walau aya. Saboda haka amana ta ilimi shine abinda ka sani ka faɗa. Sadaka wallahi ni ina da imani da yaqini mai HIV in ya koma ga Allah wallahi Allah zai warke shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa rizquhu min haythu la yahtasib. Wani magabaci cikin salaf a cikin littafin at-tadawi bil ashab wan nabatat yayi jinyar da sahabbai suka ce in mun je sallar magriba muna tunanin isha'i ya mutu, yana kwance sai Allah ya zo masa da wani fikira, sai mafarkin Annabi Muhammad. Dama cikin littafin Shima'ilul Muhammadiyya malamin ya ce in kai mafarkin manzon Allah in ka ganshi a mafarki in ka san siffofinsa shine. Yace sai ga manzon Allah sai ya ce me yake damunka, sai ya ce ban da lafiya. Sai Annabi ya ce to ina ka mance da abubuwa guda 4. Na farko ya ce ruwan sama, na biyu ya ce zaitun, na uku ya ce zuma, na hudu ya ce zamzam. Sai ya ce na farko Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tuhura. Allah ya saukar da ruwa daga sama, duk abin da ya zo mai tsarki hunaka baraka, akwai albarka a ciki. Ga zaitun Allah ya ce wattin wa zaitun, zuma Allah ya ce fihi shifa'un linnas, maza Allah ya ce ma'u zamzama lima shiribala. Yace sai ya hada concussion din duka gaba daya a waje daya, sai tawakkaltu ala Allah bismillah, Allah dan sha da niyan ka warkar da ni. Sahabin yace muna masallaci sai muka ga ya dawo har ya mutu bai sake ciwo irin wannan ba. Saboda haka kuma psychological dukkan su guda 4 ne aka hada su da yayi tawassuli ya sha su ya warke. Sannan na biyu a likitance na zamani ba diabetes. Likitoci su yi hakuri, suna buƙatar dialogue ne. Alhamdulillah ga littafi duka ina da references, ga littafi al-athar wal qunuz li tibbi sha'bi, ba ni na rubuta ba, malamin ya rasu more than 60 to 70 years. Na biyu suna da Ibn Khaldun su zo da shi a littafin At-Tibb an-Nabawi na Imam Shaukani, akwai na turancin sa Imtiyaz Ahmad ya fassara. Mana ba debate dami ba, dialogue ne na fahimtar juna. Mun yi haka da wani professor akan wannan program da nayi akai HIV. Yace na yi kuskure, nace me kuskuren da nayi? Yace na faɗa abin da ba ilimi bai bincika ba. Nace akai ne ilimin ka bai zo ba, ai manzo Allah ya dade da gaya mana, kuma sannan ga wata mata ba musulma bace sai gwada ita tafi ka bincike akan layin ka, ta iya yawa kai abin da ka karanta daban kuma abin da kake magana daban. Saboda haka kowace cuta tana da magani. da hanyoyin ne kawai. To amma shi ne HIV habban wace iri zai nema? Da zai matsalar da muke fama kenan. Na farko in zai nema habba ina ba shi shawara kuma still a Google din da a Google din kuma dai iya samun asalin habba mai kyansa. Wace habba ta fi kyau a duniya? Na farko akwai wata ana ce mata miracle da turanci, da Hausa da Larabci ana ce mata al-mu'jiza. Wannan al-mu'jiza gaskiya ban taba ganin magani mai tasiri, sai dai ita kuma daga Jazair Algeria take zuwa, ana ce mata habbatus sauda al-habashi, wato sisimil dinta malam ban taba ganin magani mai karfi irin ta ba alhamdulillah. Wato mutumin da yake da HIV sun sha, ana so mutum ya sha na wata 6, cokali ɗaya da safe cokali ɗaya da yamma. In ya fara sha ka je ka kalle shi ka ga yadda zai. Sannan na biyu akwai na kamfanin Kalamun Rasul, ita tana da kyau, ita ma ana ce mata Kalamun Rasul. In yawancin sun je shaguna masu magani kamar a Kano ana samu. Akwai Himani 250 mil na Himani yana da kyau. To waɗannan ne su da ke ba da shawara kamfanonin. Sannan kuma sai Al-Captain na masu zuwa Dubai ko wani waje. Sannan wannan abin ne ya faru a gabana, alhamdulillah la fakar, amma sai na ɗauka zalika fadlillah yutihi man yasha wallahu dhu fadlil azim akan zaitun. An gayyace ni program a Nijar cikin wani na fito daga wani gidan talabijin ana cewa TV amfani. Sai wani babban mutum ya zo yana fama da ciwon diabetes, wallahi shugansa ya kai ga yana cikin jarabawa. Wallahi malam ganyen zaitun na rubuta masa ya je ya saya a cikin Nijar ya sha, a sati 2 ya dawo min ya ce babu cutar diabetes, har na bar kasan babu. Kuma mai sauraro zai iya dubawa ya sa benefit of olive leaf. Shi
wato ganyen zaitun daga cikin abin da aka gano jama'a yana da tasiri, yana maganin ciwon diabetes. Amma in mai diabetes yana control, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin hawan jini, yana maganin cutan sanyi na arthritis, yana maganin cuta na asma, yana maganin tari, yana maganin kandida na mata. Wato shi ganyen zaitun, kuma ganyen zaitun an yi bincike an gano yana curing, yana maganin hepatitis B. Kuma ganyen zaitun yana maganin kidney infection. Amma how to use ake amfani da shi shine ana samun nisfu milqa saghira fil ma'a sakin jiddan qabla al-futur. Misali shi yasa ai littafin ana tafasa ruwan zafi tafashe shi a samu rabin karamin cokali na ti a zuba a kada sai a rufe shi, bayan ya dan huce sai a sha, kuma hadda tukan ake sha. Kuma wani abin mamaki cikin binciken da ne wannan takardar na yi daura mata, wani abin mamaki albishir masu diabetes, ganyen mangoro guda 6 yana maganin diabetes a rayuwar ki har abada da ikon Allah. Mangoro guda 6, kowace irin mangoro in aka ɗebo kowane iri, kawai banda na butu ne, anguwan butu ba za a samo shi ba, amma kowanne za a iya samowa a tafasa shi guda 6. Kuma ganyen mangoro in aka nika shi ya zama gari, aka ɗebi karamin cokali 2 aka sa tafashen ruwan zafi aka saka a cikin, aka zuba zuma, da safe mara lafiya ya sha, a sati 1 zuwa kwana 3 yana rugurguza tsakuwar da take cikin kidney stone, kuma ta yi flushing ya fita da izinin Allah. Sannan kuma qasl hind al-bahri wanda muka ce manzo Allah ya magana akai, duk wannan magana da nake fa akwai rubutu akai, wannan littafi gaba daya waɗanda suka yi rubutu akai suke bayani akai wallahi ba musulmai bane, amma amana ta ilimi. Akwai seminar da na akwai program seminar na taba zuwa a Sri Lanka, mun taba haduwa da wani professor shi wannan azin, sai nake tambayan sa me interestin nasa har yake rubutu akan magunguna na musulunci. Yace shi ai yana so ya gwada wa duniya cewa su ilimi da dalili suke bi, ba wai addinin ka suke bi ba. To kaga mutumin da ya faɗa haka, to in ka zauna da shi ka kawo masa wani mafita, Allah zai gamsu insha Allah. Sannan a cikin wannan rubutu bincike da muka yi shi, wanda duk mai sauraro zai iya amfani da shi, habba na faɗe ta amma ban karasa magananta ba, tana maganin glaucoma. Kuma an gamsu cewa amosanin ido ba ta da magani, sai dai ai arrestin a dakatar. To alhamdulillah akwai magungunanta da musulunci ya ambata, habba magani na musulunci. Kuma akwai wani magani ana ce masa ma'u baqaq al-musa, har ma nazo tsaraba wa ma'aikatan gotal da shi. Allah sa ina ce. Alhamdulillah. Ba zan bayar ba sai mai mata biyu, duk mai mata ɗaya a gotal to ba za a bashi maganin ba. An bayyana in matanka biyu kuma ka shiga ciki. An fahimta? Ya kake ɓata rai? Na shiga ciki. To alhamdulillah. Glaucoma shan habba da safe cokali 1 da rana da yamma so 3 yana magani. Sannan tana magani na ciwon diabetes. Da safe mutum kan ya karya sha, ba zai ci abinci ba sai bayan awa 1. Haka da yamma. Sannan masu cuta na kansa kamar brain tumor, in suna samun ganyen habbatin sauda suna sha ko su hada da zuma, yana magani. To waɗannan daga cikin habba kenan da zaitun abin da faɗa, sai mu gangaro magani kuma wanda ba nasi ba. A gurguje muna muna da magunguna masu tasiri alhamdulillah. Shi yasa aka ce at-tibbi sha'bi, shine ma'ana itatuwan da muke kusa da su. Kamar al-fawaid al-gwaba wa papaya wa manjo, menene fa'idodin su? Waɗannan itatuwa alhamdulillah yanzu ganyen gwanda mun yi darasi wa mata akan binciken da aka yanzu a duniya, babu maganin da yake da tasiri wajen maganin cutan cizon sauro, malaria da typhoid kamar ganyen gwanda. Guda ɗaya a tsinka shi a wanke, domin shi an ce yana fighting na viral infection. Viral infection kuma su ne cututtukan da ake shakansu ko ta iska ko ake ɗaukansu a wasu wurare, kuma yana da sinadari guda 3 wanda wannan sinadarin suna da tasiri a jikin ɗan adam. Yana da sinadari na vitamin A, yana da sinadari na vitamin C. Sinadarin vitamin A da vitamin C sinadari ne wanda yake amfani da sinadarin da yake
antioxidant, shine yana tace cutan da yake bin jini. na'am Kaga zai maganin diabetes kenan, zai maganin hawan jini, zai maganin ciwon zuciya, zai maganin malaria, zai maganin typhoid. Sannan kuma yana da sinadari na vitamin E. Shi kuma vitamin E yana taimaka ma garkuwan jiki, mana garkuwan jikin yake taya shi, mana duk wata cuta ba za ta yi fada da garkuwan jiki ba. To shi ne aka ce idan mutum yana tafasa shi, waɗannan sinadari guda uku, vitamin A, vitamin C, vitamin E, suna da tasiri wajen sai ka ga mutum mura, zazzabin cizon sauro, gudawa da makamantansu, Allah sai kare shi. Sannan matan da take ciwon mara lokacin al'ada, in tana tafasa ganyen gwanda tana sha, Allah yana warkar da ita. Sannan malam kasancewan shi aka samu shi maganin bature duk lokacin da za ka caji yana da dose na shi, yana da yanda za a sha. Shi wannan na ganyen gwandan malam za a sha shi koyaushe ne? shine ai dotsan yanzu muka ce a yanki kunne daya. Na'am. Ba an fara ba kenan? Eh. Na biyu kuma ka ce a dafa shi da ruwa lita daya. Na'am. Lita ɗaya da kuma ka ce suka kasa shi kashi 3 a wuni. Na'am. An samu disko ba samu ba. An samu disko. Sannan na biyu yana da tasiri sosai ga matan da take zuban gashi. Na'am. Domin yanzu mafi yawan mata na fahimci ba su da gashi. To abin da yake zubar musu da gashi ko matsalan ciwo ko amosani. Sannan kuma in mace ta samo ganyen gwanda, ana yawan tafasa ganyen gwanda, wato yana maganin ciwon ulcer. Ulcer in dai ba a yanzu mutum zai mutu ba, aka tafasa shi a sha da safe a sha da yamma, insha Allah ta'ala ana samu. Kuma abu na mafi mahimmanci mafi girma shine mutumin da yake cin abinci yake samun rudewa ciki, yake samun rashin bayan gida mai kyau, yana supporting na digesting system. Mana wannan sinadarin maɗaci da take narkawa, in kana yawan shan ganyen gwanda yana taimakawa abinci ba zai bata ma ciki ba, cikinka ba zai rude ba. Sannan kuma mafi girma abin da mata suka fi so shine yana taimakawa rage kitse da tumbi, domin yana asalin kona cutar cholesterol da take cikin jini da kuma tumbi da kiba. Wato shi kullum ana so mutum, halittar da Allah ya maka ba wai zaka rage shi bane, sai dai ka gyara shi. Misali baki ne baki wuluk, amma in yana wanka zai ɗanyi haske. Misalin fara ce ba ta wanka sai ta yi duhu. To so da aka tafasa shi ana sha yana da tasiri. Kuma mata albishirin ku an samu maganin cutar kansa a gidanki. Malam mata kare. Alhamdulillah. Su to cutar kansan nono ba wanda ya fi damu kamar mata, kuma yana sa su ci wani hanya. Wato idan mace tana tafasa ganyen gwaiba, ta tafasa guda 6 da ruwa lita 1, ta kasa shi gida 4 tana sha, suka ce antiviral, antivirus, antimicrobial. Mana duk wani cutar da yake bi kuma is antioxidant, mana yana bin hanyar jini ya fitar da shi. Duk wani virus yana fada, kuma antibiotic ne. To in mace tana jin nonanta ko wani iri, to amma menene rigakafi akan kansan nono? Shine mata sai su koma wani irin rigar nono kike sawa, wani irin magani kike sha na girman nono. Saboda rigar nono mai soso yana da illa. Ya zaki fahimci haka? Ki duba a cikin internet ki sa side effect of bra. Side effect of bra zai kawo miki kalar rigar nonon da bai kamata ki sa ba. Ba a sa rigar nono mai karfi, yana hukin din kirjin. Suka ji mace kirjinta da bayanta ta ce ulcer. Sannan kuma mai soso shi kuma yana sa asalin kan nonon su ya dinga kaikai, yana fitar da wasu kuraje. Shi yasa ka ce duk ta guje shi. Kuma ba a so mace ta kwana da rigar nono. Kuma ba a so ki sha magani dan nonon ki yi girma, ki bar halittan ki inda Allah ya yi ki. Duk wanda zai aure ki ya san yanda ya aure ki. Saboda haka takeice, in tana tafasa ganyen gwaiba guda 6 tana sha a wuni so 3, to alamomin da take ji na kansa, ko da kansan ya fara kama ta, yana da tasiri kuma yana magani. Kuma ko da yayi kurji, in aka barbada garin a jiki yana magani da izinin Allah. Sannan kuma a kasashen da suka ci gaba, kamar su sun wajabta ma kansu ma ganyen gwanda ma kusan duk family kan yara su tafi makaranta sai an sha. Ko yanzu kai ka ɗauki ganyen gwanda guda 1 ka tafasa kullum kai breakfast, ai gashi nan mun zo da shi a flax, mu muna yawo da shi kullum, muna sha tun da muka karanta. Da safe ka karya da shi, kar ka ci abinci sai bayan awa 1, wallahi duk ciwon da kake ji da ka samu sauki. Magana ta ƙarshe, gamayyar magani wanda ya kamata kowa su haɗa kai na iyalai, ana so mutum ya samo ganyen gwanda da ganyen gwaiba da kuma ganyen mangoro. Wannan in aka hada su suna ba da ma'ana guda 3. Suna maganin hawan jini, suna maganin diabetes, suna maganin typhoid, suna maganin ulcer, kuma akan dace da dukkan ciwon da yake damun yara yana magani. Kuma abin sha'awa shine yaran da aka yaye su suna wani kashi. Wannan kashin mafi yawa kazanta ne, saboda shi karamin yaro duk abin da ya dauka a baki yake sawa. A baki yake sawa.
a baki yake sawa to nan cin abin da yake yi shi yake sa masa garkuwar jiki sai dinga amai da guda to yara masu kashi kananan yara a tafasa ganyen gwanda a basu su sha ina magani sosai da izinin Allah shi da masali aka makalla Allah ya saka da alheri alhamdulillah Allah kuma ya kai ladan gida ne mala amin mun gode roƙon Allah madaukakin sarki yanda ya kawo malam lafiya Allah mai da malam gida lafiya mun gode amin mun gode masu sauraron mu yadda kuka ji muna tare ne da Sheikh Abdulwahab Gwani Bauchi wanda malam ya mana batutuwa da yawa magunguna da kuma cututtuka ya ba mu bonanza na yadda za mu sarrafa magunguna da yadda za mu samu waraka cikin ikon Allah